Waye ke kiran ka a waya? Ne. Sai da na daga na ga wai an sa idi mai wanki ashe Amina ce. Sai ta ce Amina ce. Kamar ya? Mana to ni ashe kullun daukan da nake sai ka rubuta ko Bala kafinta ashe kai ashe mata ne kake mu'amala da su ba maza ba. Kamar ya? Wani irin munafiki ne mai yaudari. Ban gane ba. Gashi nan yanzu na ga an kira wai an sa Bala kafinta ne. Kuma yana katsewa sai wani idi mai wanki ya kira ina daga wai wani hello baby Amina ce nace Amina ta ci kutumar ubanta ashe kai ma mai afiki ne. Oh, Amina kanwa idi mai wanki da guga ita ce ta dawayan kenan. Kaga da Allah malam kakka daina mun hankali. Mace ce sai to me yasa ta ce baby? Me yasa za ta ce baby? Me yasa za ta ce baby banda munafiki ne kai? Gashi nan yanzu ma ta ƙara kira bari in kashe munafuka ita ma. Ashe munafiki ne kai ko maci amana. Mareniya ce fa. Ana sa hawainiya ne ita ba arewan mareci ita ce karshen dai mareci ko to Allah sa ita ce. Ashe kai ashe ana ganin ka kaman mutumin arziki. Ashe kai can kana yaudara na kana cin amana ta ko to Allah ya kama ka munafiki mai yaudari. Yanzu dai ban wayar dan Allah kin ji? Ba zan bada ba. Ba zan bada ba. Kai me da ita bayan na ga duk abin da kake boyewa. Dama an ce maza wallahi namiji duk yadda ka mai da namiji ko wallahi ko goya shi kake. To me kake daukan wayata? Ni ba sai ka ce mace ha ba da Allah mata ma ai suna tashi su yin kura su fita su ji su nema. Yanzu akwai matan da su ma da kansu fita suke su ji su nema. To ba ina baki kulawa ba yanzu? Ni ba na so wani kulawan ka na fi son sai da ƴaƴan banki ma ake kulawa da mutum in ba kuɗi ai ba za mu kula da mutum ba. Tashi ka tafi ka je ka nema kuɗi. Dan wani ina miki kalaman soyayya na kai. Ba na so kalaman soyayya za mu ci ne? In miki wanka in miki wanki. Ba na so ko goya ne za ka yi ba na so in gaya maka kaga ko goya ne za ka yi kai ta yawo da ni. Kawai ki ne za a fita ne. Ni dai yanzu burina ka fita ka je ka nemo ka ce ka dawo kuma idan ka nemo kuɗin idan ka zo kaga haka yanda ake janyo duka wannan din aljihu duka ka fito da abin aljihun duka gaba ɗaya da wannan duka ka zuba min akan gado in ga nawa ka samu sai a ga to me za a lissafa. Shawara ce ko umarni ne sai mu ga me za a lissafa. A lissafa me? A'a. Ni zan lissafa kayana. Kamar ya kai za ka lissafa? Ba ni na nemo ba? Amma ina na ce ka je ka nemo ko? To ina zan je nemo? Sai na gaya maka inda za ka je ka nemo. Kaga inda koma ya kama ka je ka yi. Baki ma adalci ba gaskiya. Kaga inda ko ai sana'a ce da ko ba sana'a ba ce. Ina ban saba da wahala ba sosai. Kaga in kura ruwa za ka yi ka je ka yi. Idan za ka yi faskara itace ko ka je ka yi. Watsaya ba sana'a ba ce su. Ni mai shirin mata hudu gaskiya dole mu dakin ban shawara. Kalan wannan ni sana'an za ka je ka ita ba sana'a ba ce. Ni mai shirin mata hudu dole in zage. Ai barka ji akwai masu irin kalan sana'o'in nan ma sun yi gidan kansu